A hanya kalau wallahi. Baby na yi missing ɗinki fa. Saboda da na shiga kasuwa ne ta yawo saboda neman kayan sallan nan naki. Ashe kayan sallan haka ake wuya wajen samun shi? Na ce bari dai in tafo miki da shi ki kalla. Bara in buɗe miki. Kinga? Kayan sallah. Kayan sallah kika ce? Mana wannan kayan sallah ne ai. Yanzu wannan in kika shimfiɗa wannan hijabi na wannan ce. Don't want beef. Habibi ka kawo kayan sallah wannan ai sallah zan yi da shi ba wai ana nufin kayan sallah haka. Baby ai sai ki gaya min ki ce kayan sawa wanda zaki saki ado da shi. Amma kayan sallah ai wannan sallaya shine kayan sallah. Wannan ai na sallah ne. Yanzu duka kayan lissafo mun mutum da menene ban yi ba ni kan. Ai ni kan iya daidai bakin gwargwado ina yi. Da ɗan shaddan da ake yi dan masu tsadan nan ta angela tsari in kayan kwalliya su turare su jaka duka biyu ba ga kanka ba sai ka ce biyu da wani. To yanzu misali. Ka shirya madan basket ma ko ba kawo madan basket ya sallah yau kusa in ka kama madan basket gaskiya bibi wallahi gaskiya bibi kai ma to yanzu misali da Ramadan basket da kayan sallan da silles din sa a tamfar duka zai ci nawa? Bibi gaskiya yana kaiwa 20-30 haka. 20,000? Ba a rage ma. 20,000? Eh fa. Yanzu kin san me baby? Dan Allah idan ba damuwa. Kin san me? Soyayyan nan mu dan tsagaita ta mana zuwa bayan sallah in ba damuwa. Kike haka kace? A'a baby na fuskanci kashi lokaci na bai ba. Ha ba baby kayan sallan shine A'a kawai mu dan jinkirta soyayyar sai dan zuwa dan bayan sallar layya ma ba ma azumi ba. Dama an ce samari in sallah yayi kusa suna yi fada yan matan sun yi su sallah in yayi bayan sallah yayi su dawo. Gaskiya bibi wannan bai. Sai bibi akan kan sallah kace zaka rabu ne. Ina zuwa ni ba rabuwa zan yi da ke ba saken tunani sabon tunani zan sake